al'amari ai da mu yayi kamar saboda Allah. Za a mai sai mu kamar nan gidan hursuna. Lafiya mai gida, yaushe ka dawo? An hana ka tafiyan ne? To ina da ni? Ko da na ita babu kowa. Kamar an busa koho. Daga dubbobi sa yaran bidiyo, sa yan gamba masu bulala. Da yanzu shi kenan talaka ba shi da wani gata, sa ga Allah. Wanga ba adalci bane. To, yanzu mai gida laifin wa kake gani? Kamar ya laifin wa? Laifin gwamnati mana. Laifin gwamnati. Ba ita killace mu ba. Mai gida ka sani ba sai an faɗa maka ba. Wannan cutar ta coronavirus ba gwamnatin jiha ko na tarayya ta kawo shi ba. Annoba ce wacce ta addabi kasashen duniya baki daya. Kuma ba a nan jihar Neja aka fara kafa wannan dokan ba. Ana yi a ko'ina a faɗin ƙasar nan da kuma ƙasashen duniya. Kuma ka sani, gwamnati na yin haka ne don ta kare mutane daga kamuwa da wannan cutar. Banki ba, an ba ya kamata gwamnati ta tallafa ma mutane ne. Saboda mafi yawancin mu talakawa wani sa'an gari ya waye za shi ya je ya kwaɗigo abin da su kama iyali su ci. Gaskiya ne, ya kamata gwamnati ta kawo mutane tallafi. Amma ka sani, gwamnati ba za ta iya ciyar da mutane baki ɗaya ba. Saboda man fetur ya faɗi, kuma kuɗaɗen shiga da gwamnati ke samu ya yi ƙasa da yawa. Duk sanadiyyar wannan coronavirus. Don haka akwai buƙatar masu kuɗi su shigo cikin al'amarin. Idan kana da makocin da ka fi ƙarfi, ka taimaka mashi. Irin wannan ɗabi'un ne sahabban annabi suke ta yi lokacin manzon Allah. Sallallahu alaihi wa sallama. Sun kasance masu tallafa wa junansu. Masu ƙarfinsu suna tallafa wa masu rauninsu. Oh, shin shi yasa dama malikiya ga dangadan ya taimaka mini da gangancin ka? Kwarai kuwa, don ko yana koyi ne da sahabban manzan Allah irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. To tunda haka ne, ni dai na hiya hayawa yake karhi. Bari da ni ɗibi kwanin cinkaha biyu in aka ma mai dakin shi ta nan zazafa mashi. Kayi daidai mai gida. Don haka 'yan uwana, idan ka fi makocinka ƙarfi, to ka taimaka masa. Kada mu jira mu ce sai gwamnati ta muna komai. Wannan sako ne daga kwamishinan ƙananan hukumomi. Wato Honorable Abdulmalik Sarkin Daji, wakilin Kwantagora.